don Allah ki fita daga rayuwata, bana so. Ki bar ni na zauna lafiya, na zama mutum ni ma na samu 'yancin da kowane namiji yake samu. Tunda kika shigo rayuwata komai nawa ya jagule. Ina so na baki shawara kafin a kai matakin gargaɗi. Kar ki sake marmarin haɗa hanya da ni. Balle ki yi tunanin kin san ni, kin san wanda ya sani. Ina yi miki fatan alkhairi. To cin shi, shan sa tun daga kan na safe har zuwa na dare yana kan. Takana aka ware mai gurin da ba wanda ake zuba abinci sai shi. Babban abin takaici aka kayana za su yi daƙal sai na ba da wankau. Shi ina kallo za ta zauna ta wanke nasa ta goge ta sa a leda ta aika mai da shi. Babban abin takaici babarsa ba ta son sailu ba. Kamar yadda kakata ta bada tarihin soyayyar mu da Alkasim haka ne. Tun daga rashin so da mahaifiyarsa da 'yan uwansa suke mani, har zuwa sanda ta kai mu ga wurin hukuma aka ɗaura aure. Idan akwai ranar da ba zan taɓa mantawa ba a tarihin rayuwata, ita ce ranar da na mallaki Alkasim a matsayin miji. Kuma mun shirya zaman aure. Kai dawa za ka koma zaman aure? Ka manta duk abubuwan da ka yi? Yanzu ka rabo ka zo ka ce a koma zaman aure baka isa ba. Baka yi ba kuma ba za a yi ka ba har abada. Ku kuma ku ji tsoron Allah kafin ku aikata abin da ranku yake so. Da za ku zama masu biyayya, da kun yi biyayya akan abin da magabatanku suke so. Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, karka cuce ta, wanda ya jamana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.